Ka jawo kanka har abada G-Fresh ba za ka sake yin aure ba, cewar 'yan TikTok. Kisan yara 6 ana ta firgita a Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine kisan da yara da aka yi a 6 a halin yanzu fa ana ta firgici a jihar Kano, inda mutane da dama suka ta bayyana ra'ayoyinsu kan ganin yadda abubuwa suka lalace a ƙasar nan. A Najeriya dai a halin yanzu kowa tsula tsiyarsa yake kuma yin abin da ya ga dama. Sai dai wasu na ganin cewa wannan abin da yake faruwa fa bai kamata ba, saboda abin da yake faruwa yake jawa kowa yake tsula tsiyarsa shine rashin hukunci da ake. Ba a yin hukunci yadda ya dace, inda wani zai kashe wani a fito da shi bainar jama'a a rataye shi ko a harbe shi ko a banke shi, to lalle fa zai saduda. Amma a halin yanzu sai human rights su shigo su kane akan abubuwan yadda gwamnati ma ba za ta iya tabuka abun arziki ba. To muna fata dai Allah ya ji kan waɗannan iyalai kuma ya bawa mahaifinsu juriyar rashi. To ma sauraro ku gane idan ku bidiyoyin, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Kai, haba da Allah. Wai dan Allah wannan wace iriyar rayuwa ce tsakani da Allah fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa wai duk wani bala'i, duk wata masifa a arewacin Najeriya sai a ce jihar Kano, jihar Kano. A jihar Kano aka samu matashin da ya kashe babansa da hannun shi. A jihar Kano aka samu matashin da ya buga wa mahaifiyarsa wuka, shi ya kashe babarsa, ya kashe mamar shi. A jihar Kano aka samu mutumin da ya sabo, yayi wa Allah sabo. A jihar Kano aka samu malamin da ya fito yake so ya kokari ya challenge na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A jihar Kano aka samu marasa imani da za su fito su je su kashe mace da ƴaƴa 6, mutum 7. A da Allah ji mana, kakku rena mana wayo fa. Yawwa, kakku rena mana hankali. Duk wata sabo, duk wani abu mara kyau in aka tashi Kano. Ina kira ga gwamnatin jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Abba gida. Ina so ka sani, na rantse da Allah, duk abin da kaga yana faruwa dinnan, wallahi zaka ansa a gaban Allah. Kai ne number 1 citizen. Dalili anan shine jihar Kano, ni nayi rayuwa a Kano shekara 10. Sa'annan kuma wannan unguwar da wannan abu ya faru, aka shiga gida, aka kashe mutum 6 ne ko 7 ne, mata da ƴaƴanta. Na zauna a unguwar Ja'in. Sannan kuma sharaɗa Ja'in, ni na zauna a Ja'in. Sa'annan kuma a Ɗorayi wannan abin ya faru Caranci. Tsakanin Ɗorayi da Ja'in unguwa ɗaya ce ma kawai, a haɗe take. Ni na san unguwar. So saboda haka irin jungle na junction na matasa da zaka gani a wannan unguwar, wallahi idan aka ce min abin da ya fi haka ya faru a Ɗorayi, ba zan yi mamaki ba. Amma kuma na fi ganin laifin gwamnati kwarai da gaske. Gwamnati, idan aka ce gwamnati, ba wai ku rika kirkiro anti-daba, anti-kaza ba, a'a, ba haka ake bukata ba. Yana da kyau gwamnatin jihar Kano, kowa ya san irin revenue da kuke samu duk ƙarshen wata. Yana da kyau ku shiga lungu da sako na jihar Kano, matasa da ba su da abin yi, matasa waɗanda ba su da abin yi, yana da kyau a sama musu abin yi. Idan kuma aka tabbatar da mai shaye-shaye ne, ɗan ƙwaya ne, to a ɗau mataki a kansu, ƴan ƙwayan nan. Saboda ita fa ƙwaya da kuke gani, billahi lazi ba abin da ba ta haifarwa. Ƙwaya da kuke gani, wallahi tallahi, ba maganar yanzu kun gani ai. Dan Allah ku gaya min, akwai hankali a ciki? Mutane su zo su shiga gida su kashe mutum rai 6 ko 7. Waɗannan mutanen me suka tare musu? Dan Allah mu yi amfani da kwakwalwar mu, me suka yi? Wallahi idan yanzu haka aka yi bincike, sai ku ga wani abu ne wanda bai taka kara ya karya ba. Wala Allah ko akan wani gado ko wani fili ko wani abu ne na duniya, wani abu ma'ino abu, aka ba su kuɗi suka zo suka tsallako suka kakkashe su. To yanzu dan Allah ku faɗa min, yanzu wannan magana ce ta addinin musulunci? Na rantse da Allah duk wanda zai yi wannan abin, kun san cewa babu hankali a ciki. Wallahi ba hankali a ciki. Me kwaya ba za ta yi ba? Ba gashi ba a jihar Borno ma muna gani? Mutum ne zai je sha kwaya, in ba kwaya ba ka zo kai disam kayan da yake jikinka, ka je kai video a gidan gala kana kari, disam wannan kayan kuma ka sake zuwa ka je ka nemi ka samu marasa lafiya, ka ce wai kai video ka ce a taimaka musu da kaya ɗaya fa, a rana ɗaya fa ka je kan mara lafiya ka ce ka bada account number ka a taimaka. Sannan a wannan ranar ka je gidan gala kana kai da 'yan 500.
ina hankali a nan gurin. So saboda haka ita kwaya ba abin da ba ta yi, amma na fi ganin laifin gwamnatin jihar Kano. Ku ɗau mataki, wallahi tallahi irin zunzurutun matasa marasa aiki da suke jihar Kano cikin badala cikin unguwanni loko sako da loko, na rantse da Allah suna da yawa. Kuma yana da kyau a bibiya, ba wai maganar wai a rika creating na anti-daba, anti-waye, anti-crack, ba wannan ba. Magance al'amarin za a yi, saboda wannan al'amari aikin kwaya ne, kuma dan kutumar ubansu na ji labari an ce an fara kama su. Maganar wai a ce mana wai za a kyale su ko gidan yari ko wani abu, wallahi idan aka wada haka in ba sai mun yi zanga-zanga ba Allah ya tsine mun albarka. Haba da Allah, wannan wani irin rashin imani ne wannan? Me suka tare muku? Yara ƙanana? Tsakani da Allah? Kai, ni fa jama'a ina da ma, kun san wani abu ne? Mahaifin baban yaran nan, mijinta kenan, mijin matar, yana da kyau a tuhume shi. Dan Allah dan Annabi a tuhumi wannan mutumin, baban nasu, mijinta din, a tuhume shi. Kuma ba wai a tuhume shi in the sense, ba wai ina nufin ina zargin shi bane, a'a, idan aka tuhume shi akwai wasu bincike da za a yi, za a iya gano bakin zaren, za a iya gano menene silar wannan abin. Saboda wannan ta'addanci, wannan fa alamu ne na tashin duniya. Wallahi duniya ce ta zo ƙarshe. Wallahi irin wannan rashin imanin duniya ce ta zo ƙarshe. Wallahi tallahi. Haba da Allah, komai kawai Kano. Da Allah za mu natsu da Allah. Wayannan su ne mutum ukun da suka shiga gida suka kashe mutum 6 zuwa 7 a jihar Kano. Jama'a, wato abin da yake bani mamaki shine ka ɗauki makami ka je ka kashe mutum, ka yanka mata da 'ya'yanta, ka ɗau jinjiri ka hurga a rijiya, kuma ka je ka kwanta a gida ka yi bacci, kuma ka tashi da safe kana kallon kanka a matsayin ɗan adam. Mutum da Allah ya halitta ka kashe shi kuma ka je ka yi bacci. A'a, wayannan kafin ma ku fara bincike kansu 'yan sanda a fara duba kwalwarsu, don ni ban musu kallon mutane. Gaskiya. Sannan muna kira a gwamnatin jihar Kano, ya kamata a tun jiya da abin nan ya faru mu ga gwamna da kanshi in dai iya gari ya kasance a wannan wajen, in bai nan deputy gwamna ya kasance a wajen, in bai nan akwai kwamishinoni. Kamata ya a ce CP, wallahi tallahi, kamar yadda naga Aminu Warkal ya faɗa, wallahi in a wata ƙasa ne aka yi wannan abin, shugaban ƙasan sai ya kasance a wannan gidan. Wallahi, saboda nuna darajar rai da sanin mahimmancin ɗan adam. Amma a mahukunta da na sani a jihar Kano, banda ƙananan 'yan sanda ko CP ban gansa a wajen ba, saboda wanda aka kashe ba kowa bane. Inda dangin sarkin Kano ne ko dangin gwamnan ko kuma wani dangi na kusa da gwamnati, da yanzu duk wani munafiki mai babbar riga da kowane tsinanne ya hallara abu. Amma wannan da ke talaka ne aka kashe, da shi da 'ya'yan ba ku ɗauke su bakin komai ba, dole ba za ku ɗauki abin da mahimmancin da za ku zo don ku nuna alhininku ba. Yawwa, su kuma wayannan yara da aka kama, in za a gaggauta bincike, a gaggauta yanke musu hukunci a yi, ba wai a zo duk wani wata ana zuwa da su kotu ba, sai mutane sun manta da kesin bayan shekara 10 ya kaji an fito an yanke musu hukuncin kaza na banza. Wayannan yaran bai, kuna gama bincike a kansu a satin nan ku sa su in public ku kashe su saboda ya zama mutane darasi. Ita ce gaskiyar magana. Kashe wayannan ya kamata a yi shi in public saboda ya zama masu hali irin nasu darasi. Yawwa, amma za ku kai su kotu kullum ku da jelan kotu shekara 1 shekara 2 har mutane za su manta da abin, sai wani ya ga kaman ba a musu komai ba. Yawwa, hakan zai burge shi ma gobe je. Allah ya sa mu dace. Gfresh Kano Star Material fa ya jawo kansa, domin ko wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga yadda 'yan TikTok suke yi masa fatan kada ya sake yin aure. Gfresh ɗin da wani bidiyon da ya bulla, an ga wani wanda yake ce masa bai kamata ya sake yin aure ba saboda irin waɗannan abubuwa da yake aikatawa a shagali da kuma wasu abubuwan da ba su dace ba kwata-kwata. Lalle wannan abin da Gfresh ke yi dai ba a jin daɗin sa kwata-kwata. Shi da Kano Star Material sharholiyansa kawai yake, yayi aure yau gobe ya fito yanda ka san kaza ciki goge baki, wanda hakan ne fa yasa mutane da dama suka ce fa to fa bai kamata Gfresh na yin haka ba, kawai ya daina yin aure, kuma ya jawo kansa babu wanda zai sake daukan aurensa da muhimmanci. To ma sauraro ba tare da bata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gane wa idan ku, amma kafin nan ku dana mana subscribe. Ya kawo lokacin rabu kun rabu, kar ka sake aure.
kar ka sake aure Jifresh, ka yi zaman ka a rayuwarka a haka yadda kake. Lokacin da ka tashi dukan umaran ka kasuwan da zaka ta jawo ka zo ka dake umaran ka, hankalinka a kwanci, babu wata irin iskan da za ta zo tana ce maka kaza tana ce maka kaza, ko kuma kana yin abin da bai kwanta mata a rai tana maka complain bayan ta riga ta san halinka. Jifresh kar ka sake aure, wallahi kar ka sake aure. Wannan shawara ce kyauta, kuma masoyinka shi kadai zai baka wannan shawara, because idan har ka ci gaba da yin aure na sai maka Allah mutum cike da sharri a social media, wallahi ba zai rabu da kai ba. Kar ka sake yin aure, sai ka buga gwagwatsulan ka buga barakin ka buga kwantan ka buga akwasan ka da yan comment section da kuka faɗa wannan shawarar da ya bayar in ta yi to haka za a yi, kawai haka za a yi. Amma yadda yan comment section suka rubuta yawa shawarar su to kawai haka za a yi. Mana Kano State Material Jifresh Charlemagne, mu haɗu a comment section. Duk abin da yan comment section suka ce akan bidiyon nan da wannan shawara ce, like shawara ce mai kyau. Babu damuwa kawai dukan